finesse. Assalamu alaikum. Baba, ya ne? Ya labari ne Mr. Joker? Yau da me ka zo mana ne? Wallahi Allah, ai yau na zo muku, ka san wai za ka iya irin ka buɗe wayanka kawai ka rufe kuma a biya ka, kamfani ya biya ka kuɗi. Kai da Allah saurara, da Allah kakkare da mutane hankali. Wallahi Allah da gaske nake ma magana. Kai ba fa na san fa irin renin wayanka fa. To ka zo mu je da Allah, let's dive in nigga, let's show you exactly. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, yan uwa da abokan arziki. A farko sunana Abdulaziz Abdullah, kuna tare da mu a cikin wannan tashar tamu ta Abdul Big Show channel, wanda a yau nake farin cikin sanar muku da yadda it's not a joke, wallahi it's not a joke, you should try. Da farko ku gwada wannan, ba wai irin wannan, as I told you, ni ba zan rinka kawo muku wani abin nan irin wanda ba haka ba yake ba. Everything is legitimate zan rinka kawo muku. So za mu yi magana ne akan application wanda in kai downloading din shi, as usual yadda za ka buɗe wayanka ka rufe, zai dan nuna ma irin ad ne haka, ka rinka dan wifin, za ka iya wifin gefe, za ka iya wifin ƙasa, za ka iya wifin sama. Boom, wata na yi za su biya ka, za ka iya samun dala a bar dai mu tafi. A yau website ɗin da za mu tafi website mai suna Slyjoy. Oh, gashi nan already kun ga Mr. Google suna nuna muku cewa is legit, ma ina fara tafa ya kawo muku shi. So za mu je slyjoy.com, nan za mu fara zuwa. So ina fatan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar namu, zaka danna subscribe, ka danna ƙararrawa domin sanin daidai lokacin da muka sa sabon bidiyo, don zan rinka kawo muku abubuwa masu matukar amfani wanda ba ku taɓa tsammani ba a dan yadda na gaya muku. So kun ga mun zo Slyjoy, lock screen cash reward. In kuka lura suna da wajen 4 something and 3 star in Google Play Store. So Slyjoy suka ce, and Slyjoy give you cash reward to check trending news and to unlock your screen. Unlock your screen ko za ku yi fa. Slyjoy reward you in cash or you in. So ba za mu je wannan ba, abinda za mu je a ƙasa suka ce how much does Slyjoy pay for slide. So bari mu clicking so that sai ku ga, suka ce just remember that when you click ad you won't and any extra money. Idan suka sa hoton in ka taba shi ba za ka samu komai ba a ce irin kuɗin da suke bayar. Suka ce Slyjoy estimate that by just using your phone like you normally would. Suka ce, oh my god, suka ce Slyjoy estimate that by using your, kamar yadda kake yin amfani da wayanka as usual, haka za ka yi amfani da shi, sannan kuma za su biya ka anywhere from $5 to $15. Take a look at this, for $15 calculated in your Nigerian money, $15 per month by unlocking your phone. Taking the average of 2 numbers, we estimate that you will make 10 for monthly. Za ka iya samun $10 but nothing you gonna do, it just ka yi unlocking phone ɗinka fa. So sai muka zo mai kuma za mu je, suka ce what from apps, what is a lot of apps. So bari mu je what apps can make money and see. Suka ce 20 apps. Okay, here is suggestion, we shouldn't go here. So bari mu je nan, how to, ta ya za ma ka iya withdrawing ɗin kuɗin naka, ba wai ana za ka samu kuɗi, to ta ya za ka yi withdrawing. Bari mu zo nan sai ku gani, suka ce lock screen reward. Kun ga irin shigen irin type ɗin ad ɗin da za ku gani, kuna gani. Suka ce download free apps on Google Play Store. Suka ce look quickly about latest news stories. As usual na saba, I'm sorry to disturb wannan battery yayi alert. Kuna gani. So let's dive. Kuna gani irin kamfanin da suka yi sponsor na abin nan din.
so suka ce what would you do with your ruwa. In ka tashi in za su baka kuɗin za su iya biyan ka via PayPal. Kun ga as I told you, you need a PayPal. PayPal kuma is nothing. All you have to do in kana da Google account ka je paypal.com, amma as I told you gradually insha Allah zan gaya muku ya ma za ka yi ma ka buɗe PayPal ɗin kuma menene PayPal ɗin. Sannan and also you can donate it, za ka iya ba da irin donation haka na abin nan. So ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma in kun ji daɗin bidiyon ina fata za ku bani huge thumbs up, irin ma'ana ku ɗan yi liking bidiyon, sannan ku yi comment in kuna da ƙarin irin tambaya haka, insha Allah I will answer it. Sannan kuma ku yi sharing a wannan bidiyon to group da kuke ciki ne, a WhatsApp ne, Facebook, Twitter, ku yi sharing. Maɗa bidiyo na gaba.